littafin ruwan bagaja wanda Alhaji Abubakar Imam ya rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda taskar Bakandami ya ta dauki nauyin kawo muku daga bakin mai karantawa Yusha'u Alhassan. A cikin farkon zamanin Shehu Dan Ziyad Zinno an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Goje sarkin labari. Dalilin da yasa ake kiransa haka don haukarsa ba na zagin kowa bane, ba ko na dukan kowa bane. Shi dai ba abin da yake so sai ya ji labari, ya tafi waɗansu ƙasashe, ya riƙa ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka ba shi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare ka, ya ce kai kuma sai ka ba shi wani labari wanda bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har nan Allah ya sa isa wani gari, wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin, aka kai shi masauki da ajiye kayansa, sai ya fito ƙofar fada, ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar 3 yana ba sarki labarurruka, fadawa kuwa suna biyansa da waɗansu labaru, wato maimakon waɗanda ya ba sarkinsu. Sarkin ƙasar ana kiransa sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai bene da yawa. Ya tambayi barori da ya tarar zaune, ya ce shin gidan wane ne wannan? Suka ce wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Goje sarkin labari ya ce musu yana fitowa yanzu? Suka ce wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba. Goje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zaure aka tashi, da mai gida ya shigo aka faɗi aka yi gaisuwa. Da ya zauna ya dubi Goje ya ce wannan fa wane ne? Goje ya ce ni ne sarkin labari, yau kwana na 10 nan garin, kaji safarata, ka koji yadda ake biya na, ko kana iya saye? Mai gida ya ce to faɗi mu ji, yau Allah ya gama ka da gamanka. Goje ya yi murmushi ya ce to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamansa. Sa'an nan fa Goje sarkin labari ya tsunke, ya yi ta zuba labaru baya ko kafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ya ce wa mai gida biya waɗannan tukunna, sa'annan in ji ƙarfin ci gaba. Mai gida ya ce ƙara dai, ya yi ta zubawa har Allah ya gaji shi. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce duk kai labarunka ashe ba su fi a ba da su daga safe zuwa magariba ba, har ake kiranka Goje sarkin labari. Kuma ya ce masa to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na sami arzikin nan da ka gani. Mu gani in na iya ƙoƙari na gajarci labarin ko ma ƙare cikin kwana 10. Goje sarkin labari ya duka ya yi ban kwana. Gari na wayewa sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame ya dubi Goje ya ce kunninka nawa? Goje ya ce 2. Ya ce to ƙara na 3 ka sha labari. Goje ya ce to madalla. Babi na 1 na littafin ruwan bagaja wanda Alhaji Abubakar Imam ya rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda taskar Bakandami ya ta ɗauki nauyin kawo muku daga bakin mai karantawa Yusha'u Alhassan. Na farko dai in ji mai gida, sunana Alhaji Umar, ubana kuwa wani babban malami ne na sarkin Sudan, sunansa malam na bakin kogi. Sai da ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba taɓa koɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi ƙwarai, ga wagegin littattafai tuli ba mai gado, amma ko da shike malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Sakimu. Komi uban nan nawa ya yi masa uwar ba ta godewa, haka shi ma yaron baya godewa. Ana nan zaune dai haka yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekara 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai ya yi ƙarfi sai ya fara fita ƙauyuka yana tare hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan yayi ya hana shi, ya ƙi, saboda haka ya sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turo, malamin ya ce a sake shi. Da aka sake shi ya dawo gida da ɓacin zuciya,
amma ya yi damo bai ce wa kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takwabinsa na yaƙi ya shiga turakar malamin ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa cikin likkafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki. Ubansa ya cika da daddare ya ce wa ciwon ciki ne ya tarnake shi. Aka taru aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi 'yan koke-kokensu na al'ada suka bari. Ana nan bayan 'yan kwanaki da rasuwan malamin sai Sakimu ya yi mafarki ya ga malamin a tsaye, sai ya ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa. Da gari ya waye ya tara malamai da su yi masa duba. Dukkan malamai kowa ya dukufa ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babbansu ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shine zai kashe ka. Sakimu ya ce ko da yake ni ban iya haɗi ba, wannan ƙarya ce, mai gidan nan bai taɓa haifuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace mini da gani, bokayen wofi. Kowane malami ya kakkaɓe hannunsa ya tashi zabu-zabu don kunya. Da tsakar dare Sakimu ya tashi ya ƙulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malam abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in halaka matan nan 4 duka masu takaba, don kada maganar masu dogayen geman nan ya zama gaskiya. Saboda haka ya sami guba ya yi ta basu ɗaiɗai suna mutuwa. Ana cewa bakin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su, amma ni tsohuwa ta dama ba ta garin. Tun rasuwan tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyen da suke. Saboda haka ita ma Sakimu bai kyale ta ba, sai aika wani bakin bawa nasa har can ƙauyen ya umarce shi ya san yadda zai yi ya sace ta ya kai ta dawa ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirdi ya je ya sace ta ya rufe bakinta ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa ya aza ta kuturi ya yi dawa da ita ya yi ta kutsa daji da sukuwa har kusan asuba. Sa'an nan ya tsaya ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi, nan ya faɗi ya mace. Doki ya yi dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas ta rasa yamma, ta kuma firgita da ta tambayi hanyar komawa gida. Tana cikin tafiya kwana tashi har ta kawo nan Kwantagora, ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwana tashi ciki ya girma aka haife ni. Ta haife ni nan gidan malamin garin, aka sa mini suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka sa mini Alhaji don ranar hajji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka sa mini Imam don imamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika, saboda haka ya ce ya sami ɗa har ya sa mini Imam, wato limami na 2 bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata ya kutatu. Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na sami shekara 12. Liman yayi da ni in yi karatu na gagara, gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi mini wata muguwar harara balle fa ya doki ni. Ina nan wata rana an taso daga juma'a sai na ga liman babana ya dawo gida, idanunsa sharaf-sharaf da hawaye. Na tarye shi da kuka na ce baba lafiya? Ya kada baki ya ce ina lafiya, yau sarki ya muzanta mini cikin taro. Na tambaye shi dalilin haka, ya ce don yau ana cikin fadanci. Ya ce ɗansa Yarima baya lafiya, sai an kwantar an tayar. Ni kuwa na ji an ce da za a sami ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗi 'yar wannan magana sai sarki ya harzuka, wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce in ba shigantaka ba da shakiyanci da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya sami ruwan bagaja a duniya. Ko da na ji baba ya ce haka sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata na shiga gida neman gafara ga iyayena.
na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta kofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu, na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwana 70, rannan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, watakila ko na sami ruwa in haɗiya. Na tasamma dutsen haikan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo. Na yi tsammanin ba a rasa ruwa cikinsa, saboda haka na kutsa kaina ciki. Na yi ta shiga, can na yi zurfi da tafiya. Sai na ji an ce kai mutum ko aljan. Da jin hakan nan sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza dai, na ce mutum ne. Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso mini tukuf da shi, yana da tasbaha a hannunsa. Ya tambaye ni labari na kwashe masa duk tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya ji niyyata ta yin ɗebo ruwan bagaja ce, sai ya yi ƙara mai tsanani, ya ce ƙaryarka kuwa ta sha ƙarya ɗan samari. Wannan jawabi nasa ya tsinka ni. Da na ga ya natsa, na ce baba kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka don na ga suma ta kawo masa har ga kirji. Ya amsa mini ya ce ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. Kwamfa ashe babana ne, wal liman. Ko da liman yakan rika bani labarinsa, yana cewa ya bi uwa duniya, ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa kowane ne, sai muka rungumi juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka. Na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana 2 nan gunsa, na huta ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna, na ce masa buga mini ƙasa ya gaya mini labarina da labarin niyyata. Ya buga ƙasa ya ce ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu. Ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa. Da ya gama labarinsa na ce to tun da dai akwai shi a duniya sai in mutu gun nemansa, don neman ba shi ya haife ni ba ni bari a kunyatar da shi. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya sai na isa Tambutu. Na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki. Na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwana 3. Abin da ya sa na ce haka don na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyan mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in sami taro, in sayo miya, in bi kofar gidan da na sauka in warwatsa ko ina. Abin da ya sa nake haka don ina da wani aboki ne attajiri. Ko da yaushe ya zo ganina da maraice, idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara ko sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nikan ce ai nan ma duk sun ɓata shi, wato don ya ce lallai ni mai arziki ne. Dukkan almajiran garin nan nake cishe su tun da na zo, alhali kuwa da ƙyar nake ci da kaina. Abin ikon Allah sai kuwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum san in ta yi masa roman baka, ina cewa idan shanuna sun zo ba ni sayarwa kowa sai shi kadai. Ya kama kowane sa ya karya yadda yake so, don nike da abina. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba, sai rannan ya ga waɗansu fatake sai ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce iya haka ne. Na tinkare su na ce shin kun bar waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce iya, gobe suna isowa, wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan. Na ce ina son fam 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan. Da fitata maimakon in bi hanya sharara sai na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwana 41 sai na isa wani gari, wai shi Saburi.
wani babban birni ne amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa yau. Ni kuwa ban san komai ba cikin alkur'ani sai wata aya da nake ji malam yana ja kullum in yana ashan, wai ita mudahammatani. Da zuwa na sami wata doguwar tasbaha na nufi wajen sarki na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen larabawa. Da sarki ya ji haka ya yi murna da zuwa na. Ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo, kullum ina mafarki da ƙasan nan ana gaya mini in zo in riƙa yi muku sallah don za a sa ko a aljanna ko duka domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na sami wata 6 cur ina yi musu sallah, ban san abin da nake faɗi ba sai mutahammata ni ko yaushe. Duk yaran garin aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwana kaɗan kowa ya haddace mutahammata ni. Wanda ya iya kwarai sai ya rika faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe ko kuwa ya yi wata iri daban. Ya iya kenan. Bayan na yi wata kamar 7 rannan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya ba shi labarin shaharata a ƙasar duka. Kasan malamai da son ƙuri'an uwansu. Sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa don sai abin da na ce ake yi a garin, har an mai da ni kamar gunki. Da malamin nan ya zo muka gaisa, na ce ina sunanka? Ya ce sunana malam Zulke ɗan Muhammad. Kai ina sunanka? Na ce malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah. Ya ji ban iya komai ba sai ya fara sarana gun sarki, yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, malam Alhaji Imam baya shafuwa nan ƙasar duka. Zulke ɗan Muhammad dai ya nace da tambaya don a kunyata ni, a yi mini dariya. Rannan sarki ya kira ni ya gaya mini duk abin da malamin nan ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryan maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce ina tunanin jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya, lallai dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taro a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa mini nan malamin uban malamai. Da gari ya waye duk aka taru. Sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara 3 da wagegin littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin malam Zulke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin ya taho taf taf, aka bashi bozo ya zauna ga jama'a makil. Bayan mun gaisa da shi na ce waɗanne littattafai ne ka kwaso? Ya ce akwai attaura, zabbura, linjila, alƙur'ani, samar kandi, lawwali, sani. Wasu ba ni iya kotuna sunannakinsu, ban ko taɓa ji ba. Da na ji haka na ce af, duk waɗannan baka haddace su ba tukunna, sa'annan kake son jayayya da ni. Ya dube ni ya yi murmushi. Sa'annan na ce wa waɗansu yara, ku kau da su can gefe, mu da kai za mu yi. Ina amfanin sanin littafi kawai, karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an natsu an yi shiru, na share ƙasa sai ka ce mai shirin haɗi. Na zana wata alama haka. Na dubi malam Zulke na ce menene wannan? Ya ce nun ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a garinku? Ya ce lam ara ce. Na ce wani makarecin malami ne ya koya maka haka? Duk ya ƙare tsince-tsincen baƙaƙensa na alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce ƙarya yake yi. Da ya ce ya bani gari sai na ce ku matso ku gani. Sa'annan na dubi mutane na ce wannan ba ra bace, ba lam ara bace, ba nun ara bace, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce hakan nan ne malam, hakan nan ne malam, malamin malamai. Haka kuwa tsayuwar wata yake. Na dubi malam Zulke na ce wa yara ku yi masa eho da ature. Suka bi shi eho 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 eho. Daga nan ko ta kan littattafansa bai biya ba. Ya yi wajen gari, yara na jifa, ya tsere da ƙyar. Kaji rabona da wannan malamin. Wannan shine ƙarshen babi na 1 na littafin ruwan bagaja
wanda Alhaji Abubakar Imam ya rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda taskar bakan damiya ta ɗauki nauyin kawo muku, daga bakin ni mai karantawa Yusha'u Alhassan.